sannan idan ka taho misali an sami yaro an haifi yaro misali, tun daga nan uba ya kamata a ce da uwa sun sa ido su ga cewar shin wanne irin memory yake da shi kansa yara. Akwai yaron da za ka ga idan aka yi masa abu baya mantawa, baya saurin mantawa, inda su kansu malaman psychology sun kasafta memory kusan guda 4. So saboda haka za ka ga sai ka ga a wannan category wannan mataki yaron ka yake, shine mataki na farko. Saboda haka idan ka gane cewar ga matakin da yaron ka yake a wannan matakai guda 4 da suka faɗa, to shine kuma za ka sanya shi misali kaga ka yi observing ɗinsa tun daga haihuwarsa, uwa ta yi reno, kai kuma uba ka sa ido a kan renon uwa, har a zo matakin saka shi a nursery. Idan aka zo matakin saka shi a nursery kaga yaro ya yi shekara 3 kenan ko 4, an sa shi a nursery ya fara karatu, to tun daga nan ya kamata uba ya san cewar wannan yaron me yake so ya zama. Kenan uba zai kokarin karantan kwakwalwan yaro da mu'amalan shi da duk rayuwan shi na yau da kullum. Rayuwarsa zai tsaya ya yi mulahaza ɗinta, ya duba ta, sannan sai ya ga cewar to a wannan waje ɗansa yake. Misali za ka ga cewar kamar mu da muke harkar private school misali, muna ronin ɗin makaranta, to za ka ga cewar wani yaron da ka yi masa abu a aji ya riga ya rike, saboda kaifin kwakwalwa. Saboda kaifin kwakwalwa idan ka dawo wata shekarar ma in ka tambaye shi yana da wannan long term memory, wannan dadewar abin da ya haddace. Yawwa dadewar abin da ya haddace, kana tambayarsa da ya dan yi maka haka kawai sai zai kawo maka. To kaga irin waɗannan su matakinsu daban. Saboda haka to tun daga nan uba ya kamata ya san cewar yaron nan a wannan mataki zan sa shi. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.